ku haɗu kawai sai ku haɗu ba ki iya ce mai ba za ki zo ba. To na rantsi da Allah yarinyar nan ƙarya take. Wallahi tallahi a wayewar dare da gogewarsa na rantsi da girman Allah billahi lazi la ilaha illa huwa ba zai miki asiri ba. Kin bi son zuciya, dama an ce son zuciya bacin ta. Duk abin da ya faru ya riga ya faru, kuskure ne an riga an yi. Na rantsi da Allah mama wallahi da ni laifin daɗi da ke gani ɗari bisa ɗari, amma sai daga baya na gane ke ma kina da laifi sosai. Da abin farko ya faru me yasa ba ki gaya mahaifiyarki ba? Ai duk duniya idan har cutar da ke dole ki gaya mahaifiyarki saboda ta san wani irin mataki ya kamata a ce kun ɗauka. Yau na yi fitowa ta musulunci, na yi fitowa kuma cikin kwanciyar hankali, na yi kuma fitowa cikin abada magana. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan Allah dan annabi dan girman Muhammad manzon Allah dan girman Allah mutane ku bar yarinyar nan ta huta, ku bar yarinyar nan ta shakata, ku bar yarinyar nan a bazancen ta cikin duniya. Dan Allah dan annabi ku daina bidiyo akan ta. Yarinyar nan ta fito an yi hira da ita, ta faɗi duk irin tsotsai da ta shiga cikin sa, ta yi da ta sanin abin nan. Dan Allah dan annabi ku bar yarinyar nan ta huta. Abin nan yayi yawa, kun hana ta sakat, kun hana rayuwar ta sakat, ni kaina kun hana ni sakat. Dan Allah dan annabi ku bar ta ta huta, ha? Ku bar ta ta huta yarinyar nan. Dan Allah dan annabi ku bar ta da bakin ciki da takaicin ma da ta tsinci kanta na cikin wannan bidiyo da ta yi shi da bata ji daɗin sa ba da aka yi mata. Allah ya tsine wanda ya mata bidiyo. Na ce ba zan yi zagi ba, kai Allah ya kwashe wanda ya mata bidiyon nan ruwan albarka. Allah ne ya kwashe mai ruwan albarka wanda ya mata bidiyon nan. Bai kyauta ba wallahi tallahi, bai yi abin kwarai ba wannan abin da yi wallahi tallahi. soyayya ne wannan wahala ne.